Ya buge dan uwa ga kafa. Ku daure dan zangore. Ai dai haka ga yayi ira ga ita. Mara ba ma da ma da san duka da itatuwa madana. Da wani godiya ga tan mai nono ka biya ba shi irin gidan Husaini kaka an kai. Tidak larang di daure dan zangore. Ya abin da an kare wai an kama. Godiya ne kan kun fatte. Yo aka yi ta gaba ko ga turu.